Sahel Film Production come back with a new presentation of educational enlightenment. Mutare ya mutu? Ni na karbe wayan Fatima. Ba kai, ba Fatima. Waye ne man namun hosta a cikin gidana? Kawai ka gane abun ba dai bane kawai. Sannan kuma inda an sa fosta alaji da idan ka ya gane maka a gidan na shigowarka. Ko dai kai abinka da ka saba. Ka san dai al'amura na ni ban damu da duniya ba. Ware kuwa. Fight against the Society in Cooperation movement. Julio. Ya ga waziri na. Yau ka sauke na mutum. The political sentiment. Haka kawai suka. Haka kawai na gansu. Love with confusion. Maganan cikin nan an fasa shi. Ya fi kowane jama'a. Su da kake gani baki suka haɗe mun. Malam sun kashe mutane. Kashe mutane. Sectionalism to against the society development. Duka ɗaya ne. Saboda yinsa a yanki na shine yafi muhimmanci. To ni kuma zaman lafiyan aiki na shine ne abin da ya shi wannan asibiti da aka kawo don taimakon al'umma ne. Damuwarka al'ummarka. Ko? To sauran jama'ar familiya da su. Ne Musa Mari bai kamata mu rinka yayata wannan abun ba. Discrimination. kuma yanzu na karɓi wannan ragamar abin na dawo shi. Wannan ba shine abin da ya shafe ni abin da ya shafe ni shine ne aikin da ya kawo ni. Duka ɗaya ne. Ka samu wannan mukami sai abin da ya taso sai mu jawo bangaren mu. Duba da wannan tagomashin abin alkhairi da cin karo mu. Tribalism. Ko ba gaskiya ba. Ko ta kada magana da malam Bahaushe. Idan maye ya manta ko iya ba ta manta. A lafiya ba. Ka je ka tambayi mahaifin da ce. Duka ɗaya ne from the director Ya Muhammad. Kabilanci mu daina cikin mu abin da ya ne zato na. Coming soon.